wani abu da zamu ce sai dai mu ce mu dai alhamdulillah da Allah ya yi mu a cikin masoyanta na hakika da Allah ya ba mu kaunarta ta kuma hakika da Allah kuma ya hada mu da masoyanta na hakika saboda duk wani wanda yake gurin nan masoyi sai da tsayin alamin ne kuma ya zo dan ya farin ciki da farin cikin manzon Allah dan haka babu abin da za mu ce sai dai alhamdulillah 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 yau alƙawarin Allah ya cika duniya da sayyidatina nisa'il alamina ya cika duniya da ƴaƴayenta ya cika duniya da fadin Fatima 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 ita ce farin cikin manzon Allah dan haka mu ba mu da wani farin ciki da ya kai mu Fatima ba mu da wata aqida da ta kai mu Fatima ba mu da wani ruhi da muke jin shi akwai shi dan ba Fatima ba dan haka mu komai namu Fatima ne alƙiblar mu Fatima ce ibadar mu Fatima ce ruhin mu Fatima ce bautar Allah mu Fatima ce saboda ita kadai ce farin cikin manzon Allah duk abin da ya raba annabi har ya furta shi da farin cikin sa to mu a gurin mu shine farin cikin mu Allah ka bar mu da manzon Allah kowa ka san da kowa in san da kowa ka zaunar da kowa sai mu kowa san azaban Allah duk wanda ka gani da rawani kuma ce ka dora shi duk wanda ka ga ya kai ya fita sai ka sa hannun umma duk wanda ka ga an naɗa masa canjami da rawani to a gidan su Fatima aka bashi sai ka iya tunawa munafin su annabawa waye ya ɗora su banda babanta duk wanda ka gani yana kasan kakannin na na Fatima ka gaya wa kowa ko suwaye dan haka Allah ka bar mu da ɗan gidan manzon Allah ka sa mu kare a cikin gidan na na Fatima ka sa tafiyanmu da cinmu da zamanmu da barcinmu da tashinmu a ko'ina sai mun ce duk inda muka shiga muna addu'o da ita duk inda muka zauna muna alfahari da ita musamman komai namu daga ƙarshen su kuna da farin ciki akan wannan tafiya mai ƙarfi da kuka akai mu ma muna nan akai ba gudu ba gaza baya duk inda za mu shiga a san mu zama na Fatima duk inda za mu fita a san mu da Ali wanda sunansa ya fita daga Ali ya tsaya Ali ya zauna a Ali ya kare a Ali shine ala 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 a cikin kada Ali ya fita a kada Ali ya tsaya a Ali ya iman Allah ya kare ku kira malama da ku shigo yanzu ina yi muku fatan lafiya Allah ya kara miki ita ubangiji Allah kuma hada mu a wata munasabar sanan gidan cikin da muke musadewa har gidan Imamu Ali har karamar Imamu Hussein Allah ya ƙara mana lafiya ya kashe